Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da zuwa YouTube channel ta mai suna koyon kwamfuta da Hausa. Yau za mu yi bayani akan yadda za ka yi hacking ɗin Wi-Fi da yake a area ka. Yau zan fara. Ga masu amfani da Windows kenan, za ka zo all program, sai ka yi searching ɗin command prompt. Kun ga shi ya fito, sai ka danna shi. Kun gani ya fito. Ga command prompt na fito. Idan za ka yi hacking ɗin, abinda za ka fara yi shine za ka zo daidai nan gurin kenan, sai ka rubuta net sh, sai ka sa wala show profile, net sh wala show profile, sai ka danna enter. To zai fito ma da all files Wi-Fi ɗin da suke a area ka a wannan lokaci. Za ka gansu, waɗannan su ne abubuwan ga su waɗannan. Idan misali sai ina so na wannan mai 1 2 3 4 zuwa Android AP ɗin, ina so ga profile ɗin shi, ma'ana ina so na ga yanayin status ɗin shi da ko security shi, ma'ana ta yadda zan fara wannan ɗin kenan. Za ka zo nan gurin, sai ƙara mai abin da ka rubuta, sai ka ƙara mai wala show profile, sannan sai ka rubuta sunan Wi-Fi ɗin, sai ka ware space, sai ka rubuta sunan Wi-Fi ɗin, sunan shi 1 2 3 4 5 6 7 8 Android AP. an ga sautin rubuta, sai ka cikin yayi, sai ka danna enter. Ka danna enter, to a gani ga shi inda muka rubuta, ga shi na applied all user file, ga bashin nan 1 type wireless, sunan shi na ga connection wannan manually, ka ne shi nan ga waye. Sannan abin da zaka duba shine wannan security key din is present. Dan yes present ne, to shine zai baka dama zaka iya gano security din shi. Idan kuma nan ba present absent sa, to kaga shi wannan ba ma shi da wannan key. Sannan ka tashi kana so ka ga security, za ka ƙara maimaita wannan abin da ka rubuta a ƙarshe, ko sai ka ƙara wani keyword. Bari mu rubuta show profile, sannan sai ka sa sunan shi 3 4 5 6 7 8 Android AP, sannan sai ka sa key is equal to clear, abinda za ka kara kawai a nan gurin, wannan key is equal to clear keyword din nan, shi da ka tabbata ka kara, sai ka danna enter. To ka kana danna enter, a da idan kuka zo ka duba security key an sa present, amma yanzu ku duba ga security key present, ga kuma key content din Abubakar 12, ma'ana me wannan shine security nashi. kun gani Abubakar 12 gashi nan. To you have successfully ka riga ka yi hacking din wannan wajen cikin sauki, kuma kowanne zaka iya zuwa ka dauko wannan shi ma ka sa shi, wannan haka ma wannan duk zaka iya. Kasuna ga security nan key content, wannan shine security nashi. Nan gurin ko in ka ya security key daya present, nan kuma da muka sa ƙara wannan keyword din, sai key content gashi nan sai ya ƙara da hannu. To wannan shine successfully kai hacking din wannan abu. Sannan kuma zuwa nan gaba za mu zo muku da wannan CMD din, ma'ana commands din sa, waɗanda za su ba ku mamaki sosai. Mun gode da ziyarta. Kuma za ka iya gwada kwamfutar ka. Mun gode. Wanda su subscribe ba za Allah ya subscribe, sannan a danna wani like ga wannan channel ta koyon kwamfuta da Hausa. Mun gode.